Singular and plural. Singular yana nufin abu guda ɗaya, sannan kuma plural yana nufin abubuwa masu yawa. Harafin S. Galibi ana samar da plural ne ta hanyar sanya harafin S a ƙarshen kalma. Misali, kalmar boy singular ce a sa'ilin da kuma boys shine plural na kalmar boy. Haruffan ES. Amma idan harafin ƙarshe na kalma ya ƙare da ɗaya daga cikin waɗannan haruffan CH, S, SE, SH, X ko kuma harafin O, to akan samar da plural na wannan kalmar ce ta hanyar sanya haruffan ES a ƙarshen kalmar. Misali, kalmar brush singular ce, sa'annan kuma brushes ita ce plural na kalmar brush. Kalmar box singular ce, sa'annan kuma boxes ita ce plural na kalmar box. Kalmar potato singular ce, sa'annan kuma potatoes ita ce plural na kalmar potato. Harafin Y. Idan harafin Y shine harafin ƙarshe na kalma, to a nan akan samar da jam'in wannan kalmar ce ta hanyar canza harafin na Y ya koma harafin I. Sannan daga bisani a sanya haruffan ES a ƙarshe. Misali, kalmar lady singular ce, idan kuma ana buƙatar a maida ta jam'i to sai a rubuta ladies. Harafin F. Za a iya samar da plural ta hanyar canza harafin F ya koma V, sannan a sanya haruffan ES a ƙarshe. Misali, kalmar self singular ce, idan ana buƙatar a maida ta koma jam'i to sai a rubuta selves. Jam'in waɗansu kalmomin ya bambanta. Baya ga waɗannan ƙa'idojin da muka zayyana a baya, yana da kyau ku lura da cewa waɗansu kalmomin yanayin yadda ake jam'insu ya bambanta. Misali, kalmar man singular ce, a sa'ilin da kuma jam'in kalmar shine zai kasance men. Singular da kuma plural na wasu kalmomin duk ɗaya ne. Waɗansu kalmomin kuwa yanayin yadda ake rubuta singular ɗinsu da kuma yanayin yadda ake rubuta plural ɗinsu duk yanayi guda ne. Misali, kalmar sheep ita ce ake yin amfani da ita a matsayin singular, haka kuma ita ce ake yin amfani da ita a matsayin plural. Wasu kalmomin suna da plural har guda biyu. A ɓangare guda kuma, wasu kalmomin suna da yanayi biyu na yadda ake yin jam'insu. Misali, kalmar person, jam'inta zai iya kasancewa ko dai persons ko kuma people. Wasu kalmomin ba su da plural. Wasu kalmomin samsam ba a yin jam'insu. Kalmomin sun haɗa da advice, information, knowledge, news, progress, money, luggage, furniture, scenery da kuma machinery.